zamba marayuwata ba mai matsayin ki zuciyata ke ce zan yaba ta kasanni yan larabawa je ki asanni ya sahibata ina faɗi kin zarta mata ba matsayin ki har zuciyata san ki kaɗai da shi zarrabauta daure sai ki min nigata ni ne na kiɗan nan haƙiƙa juyo min na kalle ki yafi sakon zuciya za na baki yau maza zo da sauri mazanta sanki yana saka min nishaɗi ko dama ana min duka wala akan ki sai na shaɗi domin cimma guri na raina kice za ki zan min mata ko a gida na zan so mu tare sanki yana cikin zuciyata yayi gida a can ma ya tare in har za na zo dankaninki baki gudu a ce za ki tsere domin zuciyata da taki sun haɗare na gurinsa aure in har za a ce za na barki ba makawa a nan za na sume ke zan ba makyauta ta ruhi karɗi ki adana kin jitawa ki zamni na zamke me ya zaman mu a tare ba kuntatawa burin zuciyata in ganna a tare da ke cikin kyautatawa ki rike min amana da alkawali dan Allah karmi rabewa ke zan ba marayuwata ba mai matsayin ki zuciyata ke ce zan yaba zamba marayuwata ba mai matsayin ki zuciyata ke ce zan yaba